kudaden ta boye su matsala ta dan fura Allah mun barka da mu samu annan sai ba ku shiga ba matsala ba na aje na boye muku kon ziga idan yan fashin ho suka tare Allah ya kai biya ni kudi na lokacin su ya kusa lokacin su ya kusa ku sauri ku ga ku sauri kai na suke fitowa ne kai matsala ta kai gigi to wannan mu je gafara diga mu je diga ku ga lokacin su ya kusa mu je Wait, check out. Wait. Hey. Let's go. Let's go. Let's go. Let's go. Let's go. Hey. Let's go. Harga annabi ni dai naira ta 20 kuma ba zan iya bada ta ba amma akwai kudaden da min ka ba direba kan da Allah sai dai ya min shangi in ba ku naira 10 mun ba direba